Wani babban hakimi a ƙasar Zazzau ya yi murabus a sakamakon naɗa magajin garin Zazzau Ahmad Bamalli a matsayin sabon sarkin Zazzau na 19. 'Yan awanni kaɗan da ba da sanarwar naɗa ambasada Ahmad Bamalli a matsayin sabon sarkin Zazzau ne, wani babban hakimi a ƙasar ta Zazzau, Yakubu Aminu, ya ajiye sarautarsa ta wakilin raya ƙasar Zazzau. Wakilin raya ƙasar Zazzau Aminu Yakubu Wambai ya ajiye hakimtarsa ne a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2020, jim kaɗan bayan da gwamna Nasir Ahmad ‘yan Rufa'i ya ba da sanarwar naɗa ambasada Ahmad Bamalli a matsayin sabon sarkin na Zazzau. Hakimin ya kuma aiki da wata zungureriyar takarda ga sakataren masarautar ta Zazzau mai ɗauke da cewa bayan rasuwar sarkin Zazzau na 18 marigayi mai martaba Alhaji Shehu Idris Yafar, wanda Allah ya yi wa rasuwa a ranar Lahadi 20 ga watan Satumbar 2020, wanda muke roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kansa ya kuma sa aljannar Firdaus ce makomarsa. Takardar mai ɗauke da sa hannu da stamfi ta rawaito hakimin na faɗin cewa na rubuto wannan takarda ne don bayyana godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa aka bani wannan matsayi na wakilin raya ƙasar Zazzau har na tsawon shekaru 19 daga shekarar 2001 zuwa yau. Ina mai farin cikin sanar maka da kuma ɗaukacin masarautar Zazzau cewa na ajiye mukamina na wakilin raya ƙasar Zazzau na 7 daga yau 7 ga watan 10 shekarar 2020, kuma ina mai tabbatar maka da sauran al'ummar ƙasar Zazzau cewa na ajiye mukami da nake da shi ne a bisa raɗin kaina, kuma ba shi da wata alaƙa da duk wata fahimta ko zargi da wasu za su yi game da ajiye mukamin nawa, illa na yi hakan ne domin na fita daga dukkan wasu harkokin masarautar ta Zazzau, a cewar shi wancan hakimi. Daga ƙarshe hakimin ya yi godiya bisa goyon baya da kuma fahimtar da aka yi masa tun bayan bashi waccan mukami na wakilin raya ƙasar Zazzau. Ana dai zargin Aminu Yakubu Wambai ya ajiye mukaminsa ne sakamakon yana ganin cewa ya fi ƙarfin ya tsuguna wa sabon sarkin na Zazzau.